Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau bidiyon da zamu yi shine zamu yi bidiyo ne akan waɗansu sabbin devices da suka fito. Na farko device din da zamu kawo shine akwai wani device da ake ce masa lease packer. Wannan lease packer din wani device ne wanda device ne in ka ganshi za ka ganshi haka yake. A wannan video da za ku ga yadda device din yake. So device ne wanda za ka yi connecting ɗinsa da wayanka. Za ka ɗauko wani application ɗin device ɗin. Application ɗin yana containing fotuna da waɗansu irin design a ciki. Wanda in kai connecting duk photon da ka yi selecting, shi kuma wannan device ɗin zai zana maka drawing ɗin abun ko akan table ko kuma akan wani kofi ko akan wani abu wanda za ka shi kamar tambari. So da dama za ga wani abu ne ko kuma ka ga akan irin cake ɗin nan ma da ake yin irin birthday da su, za ka ga ana design ɗin photon mutum. To wannan duk design ɗin kawai ba ma da hannu ake ba, yanzu an ci gaba kawai ba tare bata lokaci ba kawai mu kalli device ɗin. So bayan haka abin da ya zama na biyu shine wani device da ake ce masa voice search. Wannan voice searching kawai agogo ne wani karamin agogo ne wanda zai baka dama kai access din wayarka ko da wayarka ka barta a gida. Idan ka bar wayarka a gida zaka yi barin ma wayar a gida kawai kai yawo da wannan agogon, zaka iya tura message, zaka kai komai zaka iya yi da wannan agogon. Da haka shi kuma wannan agogon, murfin agogon kamar iya bluetooth yake, zaka iya cire murfinsa ko kuma ka dauki murfinsa ka sashi a nan ko da an kira ka. Idan an kira ka kawai zaka dauki murfin ka sashi anan. Idan ka sashi anan kawai murfin za ka ga kwarkwar ne yayi containing speaker da mic a jiki. Duk magana da aka yi zaka ji, sannan kuma duk magana da kai ma za a ji. Da haka ba ta rabata lokaci ba ko mu je mu ga agogon.
device din da ya zo mana a na uku shine wani device da ake ce masa solar breeze. Solar breeze din nan ka kalle shi wani device ne wanda yake yayi containing panel din solar. Za ga shi a kansa akwai panel din solar. Shi wannan aikin device din kawai za a sa shi ne a pool, irin kamar irin ruwan pool din nan, ko kuma ce a swimming pool. Idan ka sa shi a wannan, kawai duk wani datti da wani gayyaki da wani tsutsotsi da wani abu, duk wani dai wani abu ko kuma dai wani abu zai dauke maka shi gaba ɗaya, zai kwashe wannan dattin, kawai zai tsaftace wannan ruwan ne. Da haka bari mu je mu kalli da wannan solar breeze yake. Sai device din da ya zo mana a nau'in shine yana ring. Wannan shi yana ring din wani zobe ne, ko kuma zobe ne da ake sashi a yatsa. Kawai zaka dinga control din kofa ne, waya ne, duk zaka dinga control device da dama da shi. Kawai abin mamaki da wannan zoben, kawai mu je mu kalli yadda zoben yake. To don haka ana muka zo karshen wannan bidiyo na wannan karan na devices. Don haka dan uwa ba tare da lokaci ba, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna alamar nan ta subscribe, sannan sai ka danna alamar kararrawa. Bayan ka danna wannan to sai kai like kai shi a don sauran yan masu amfana. Don haka ku dinga bibiyar mu, ko kuma in ce muna godiya da wannan bibiyar mu da kuke yi a wannan channel. Don haka ba tare da lokaci ba, wassalamu alaikum warahmatullahi.